Assalamu alaikum, ni ce taku Chef BKD. Yau zan nuna muku yadda na hada wannan jollof rice din. So gashi zan frying din nama na, bayan yayi na kwashi sai na zuba garlic da ginger, sai na dauko onion da na yanka na zuba, sai na dauko tomato din leda. Zaka yi amfani ma da ko na gongani, anyone. So gashi wannan da kuke gani zan blend ne, bayan na blend sai na zuba a ciki. Bayan na zuba sai na dauko seasoning dina, maggi, crayfish, onga da curry da dai sauran su na zuba. Na mummutsa. So bayan na rufe na bude gashi is ready, sai na jujjuya kamar yadda kuke gani. Wannan ruwan da kuke gani ruwa ce da na tafasa nama da ita, na juye sai coconut milk din nan na zuba. So ga shinkafan mu nan, ni dai daddare ne, in kana son kai da yawa sai ka kimanta. So bayan na rufe sai na bude gashi nan bai gama yi ba, sai na zuba carrot dina da dai sauran su da abin da kake so, sai na dauko foil paper na rufe. Bayan na rufe gashi nan is ready, sai na dauko lawashi da green pepper da sauran su da abin da kake so da albasa, sai na zuba. Gashi is ready, ina serving. Nagode da kallon video dina. Allah ya sa mu azumin karbabbiya, Allah ya amshi ibadan mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Zan so a ce kun gwada following ina Instagram da YouTube.